إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رضيت بالله ربا وبمحمد نبينا وبالإسلام دينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wani ya ce salamu malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Don Allah malam, ya halatta mutum ya ƙara aure alhalin iyalinsa ba su wadata ba. Wannan auren ganganci ne. Iyalanka na farko, kana da mata kana da yaya, su ma da kyar ake samun abin da za a ci, da kyar ake samun abin da za a sha, da kyar ake samun abin da za a yi sutura, da kyar ake iya kai su asibiti, da kyar ake iya biya musu kudin makaranta. Wani tabbun ma ana bin ka bashi, wataƙila haya kake yi ko gidanka ne amma ka kasa gyara shi, ba wuta ba ruwa a gidan, ba kudin makaranta ba maganin asibiti, kuma daga samun wani ɗan canji a hannunka maimakon ka zo ka kyautata iyalanka sai kuma ka ce wa za ka je ka kawo aure. To gaskiya wannan auren da ganganci ba a ce kai auren farko ba ma, sai kana da sana'a da aikin yi za ka iya rike matar, balle kuma ka zo ka ƙara. Ka sa akwai wani hadisi da ba shi da inganci da aka ce wai wani mutum ya zo ya ce wa annabi alaihi salatu wasallam yana fama da talauci, sai ce je ka kai aure. Sai talaucin ya karu, sai ce ƙara aure. Sai talaucin ya karu, ya ce ƙara aure. Sai talaucin ya karu, ya ce ƙara aure. Wai daga nan sai talaucin ya ga wannan gaskiya hadisi malamai sun ce ba shi da inganci, jingina shi ga annabi ma kuskure. Domin ai hadisi ingantacce caye manista o amin kuma ba'ata ma huwa ba'atu al-qudratu ala al-infaq wal qudratu ala al-jima'. Abinda ake kira ba'atu shine zaka iya daukar nauyin matar kuma kana da lafiyar da zaka iya gamsar da ita har ka aure. Shine ba'atu. Kana da lafiyar jiki da zaka iya gamsar da matarka, kana da lafiyar ajihu da zaka iya wadatar da ita da abinci. Sannan ba ka ce kai na farko, kuma sai da kai wannan din ka kasa ci da ita, kuma kawai da ka samu canji sai ka ƙara aure. Haka aka ce wani sai na zaune a gidansa da matarsa a ciki, ya siyar da gidan, ya kama haya, ya biya haya rabu kuma ya karu aure. Ta ba kama mata haya digima kuma an magana ya ce Allah da ka zo ka tarar da yayansa a kan titi, ba sa zuwa makaranta, ba sa karatu, ba su da ilimi, ba su da sana'a, sun zama yan kwacen waya, sai ya ce maka to abin daga Allah ne, Allah ne biye maka wannan karamaka. Wallahu la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Saboda haka ni bana ba da shawara a dinga yin auren ganganci, a dinga yin aure musamman kari, kuma ai sai da wadata, sai da dama, sai da iko, kuma sai ka samu wani kari. In ba haka ba matar farkon za ta ga mugunta kai mata. Shi yasa wani matar tana tausaya masa, duk dan abin da ya kawo komai ganganta sai ta karba ta cika, da yake tana yin aiki, dan abin da ya samu ta cika, kawai ta ji zai aure. Ita ce to wallahi sai ka bani haƙƙi na cikakke, duk tausayin da nake ji naka ya kare. Dama ga nake baka da shi, tunda har ka samu kuɗin da zaka yi wata, ashe mugunta kake min da baka bani cikakken haƙƙi na ne da ƴaƴana. Da haka yanzu abin da nace na yafi maka dama, Allah ya yi sai ka fito min da haƙƙi na. Kuma daga yau ba zan ƙara siyan ruwa ko wuta ko cikin kuɗin makaranta ba, duk kai zaka yi. Na mace tana tausaya maka, gan take kamar tunda ita kaɗai ce, kana maleji tana maleji, kuma sai ta ji kana neman aure. Ta san yanzu kenan wani ɗan canji ka samu kake so ka kashe a can. Ita ma da an kwana biyu an shigo da ita da ɗan abin da aka samu da ta haihu biyu, sai iyayen su ta ki haƙuri, so don ta dawo gida matsalar yara, in ta zauna ba za ka iya ɗaukar nauyin ta ba. Sai mutum ka ga ya kama wa mata huɗu haya, huɗu, ko ba da cikakken sana'a da yake samun 100,000 a wata, balle ya raba musu 25,000. Ƙarshe matan nan baka shi suke rike kansu, wasu ga suna wanke-wanke, wasu suna daka, wasu suna shara, wasu sun zama suna wasu gidajen ba da 'ya'yansu da komai, amma sun tafi wani gida su je su shara, su wanke-wanke a basu abinci, saboda mijin ya gudu ya bata da yaya. Wannan shine musulunci.
dai gaskiya wannan ba musulunci